a zuciyata koko na furta a rayuwata sanyin ido na masoyiyata gani kishi nake so gimbiyata fatan mu ni da ke zama na aure da ni da ke karbi yau rabewa. Na gode yaran me ganga aini ne ya ga yaro kukan zaki me ban tsoro yara me ganga na gode yara me ganga aini ne kai Allah Allah ji kan maza ai maza sun faɗi wallahi Allah ji kan maza ice bacin hankaka to ran jiwa me ban zamani Yara me ganga na gode yara me ganga aini ne kai wallahi tallahi inda tana da hakokin nan suna sajin nishaɗi hawa tara nake da rausaya kai haba Allah ya ji kan maza wallahi Allah ya ji kan maza malam me ka zo gidan nan me kace a nan gidan ya ka gane da kyau ni ne mai gadin gidan a hannun an ce duk wanda ya zo kare shiga yauwa tana nan wannan yarinya to amma baka san inda gizo yake saka ba akwai wani dan banzan da a gidan mai kama da turmi wallahi tallahi nake ga ma yi yake kafa mata kawan nuka inda ka san jika ta za ta sha saboda ba wai yar gidan bace ba wai ba za ta zance ba amma fa wallahi tallahi ya kai mu ya ce kan da ba kowa ya ce inda burban ya kara zuwa a bakin aiki ne mulki kenan madalla ba to da sanadi idan na kira ma ita wannan yarinya fa karku jima saboda a koda yaushe zai iya shigowa ba za a danda ba yawa ba za a danda ba awal tunanin ne kake yi haka kai dai bari kawai wallahi yanzu na ji kiran wayanka ko maimakon awal ka shiga cikin gida kuma ka zo ka tsaya a nan wajen kai ma faɗan gida ne fa awal shiga cikin gida ka san hajiya ba ni ban shiga gaishe ta za ta yi magana ta ce ina da ma ba na da gaishe kawai shi yasa na zaɓi mu tsaya biyan mai magana nan mu tattauna abin da awal kenan to me yake faruwa tun na ka bi ka lalace ka sa kanka a cikin tunani yanzu dai mu samu waje mu zauna ne so daga kasa ne sai mu duba mai kamata okay insha Allah ke ba damuwa mu je kai me ƙara dawowa da kai nan gidan to ake ma ka sani zancen gida dai baya wuce na koki wato ka dawo wajen yarinya kai ba na kashi ma wannan karin ƙara ganin kawai gidan kai bara ma in ma kan yarinya na shegiya ce ya tsuntuwa ce tsunto ta akai aka wata gidan nan ba ta da uwa Hai, dalla da kata. Kan ƙara jin ka faɗi wannan maganar. Ruwan sama ma idan ya sako ƙasa wanke datti yake yi. A haka na ganta kuma a haka nake son ta. Kai zan fa cire alaƙar da take tsakanina da kai da alaƙar da take tsakaninka da yarinyar nan wallahi zan ja ma kunne. Ka fita daga sabgar yarinyar nan. Ka ji abin da na gaya ma ko baka ji abin da na gaya ma ba? haka ke ɗauka? Na faɗa. Haka ce? Na faɗa. Ba da mu ƙara ganin ka to a ƙofar gidan namu hadalla Kai, dalla iyon ka shi. ai bakanta ba ai bakanta Kai. Ni kake gaya wannan maganar? Na yi ma wani so ɗaya so biyu ya ƙiji dan bai san waye ni ba. Ba damuwa. Zan yi mai last warning za mu haɗu na rantse da rabbas samawati ba zan kyala gaya da ba. awal me yake faruwa na ka bi ka lalace kai wani iri matsayinka na aboki na awal Allah ga mun gaskiya me yake faruwa kakka ɓoye mu komai sai dai bari kawai matsala uku ne take damu na wallahi kamar na ɗaya mahaifiyata ɗaya na ɗaya mahaifiyata ɗaya na biyu wani yaro
da ya addabi ne shara rayuwata. Waye Sannan na shi? biyu na uku na samu wata hanyar da nake so. Wannan matsaloli guda uku su suka dame. ba dai wannan yarinyar nan ba in kwana Ita dai ka san labarin a shi. haba awal me za ka ɓoye mu wanda ban sani ba na san komai awal ni ba abin ka ɓoye mu komai ba ne Shi yasa ma yanzu na zo zaka da mutum da ya kamata. to yanzu me matsala Matsalar da mahaifiyata na mata ƙaryar da ni ka san ƙaryar da na mata tun da na baka labari. Sannan wannan yaro da ina je wajen take min ba da damu na yaron yake. Sannan na biyu na uku asalinta. Su ne abin da suka fi damu. abin da nake so da kai shine wannan yaron nan minus ne yanzu yarinyar nan ba kai take so ba kuma duk duniya ba wanda take so sai kai ba a matsayin wanda ya taimaka mata sa'an nan kuma wannan yarinya sa'an nan kuma maganar mahaifiyanka ko kuma in ce mahaifiyarmu tunda mahaifiyarka mahaifiyata ce ka yi mata ƙarya a baya amma ina shawartanka a shawara shine ka je ka same ta a gaya masu gaskiyar lamari umma tana da sauƙin kai don mai gaskiya yana tare da Allah in ka fito ka gaya mata gaskiyar magana ni kuma insha Allah a matsayina na aminin ka don ni ba abokin ka bane aminin ka ne zan dafa ma kuma na tabbata umma za ta karɓi wannan shawarwarin kuma insha Allah komai zai zo Kana ka haka shine masala. mai kyau saboda ina so in sanar da kai cewa ita mahaifiya dole a yi mata biyayya kar ka sake ka ɓoye mahaifiyarka duk abin da yake cikin zuciyarka ita ce mai share ma hawaye idan ka bi ta za ka tsira amma a shawara ta ka je ka Tun same jiya ta wannan abun ke dama na sana zan bullo magana. wannan ba wani abu bane ba komai zai zo cikin sauki kawai wannan ita ce shawara Shikenan. Saboda haka- na ji daɗin shawarwarin ka zan yi amfani da su. saboda haka yanzu da Allah abin da nake so da kai ka gane ko kwantar da hankalinka ni ina bayan ka Na ji komai zai zo cikin sauki Allah sa. amma Ni shikenan ni zan wuce ran jin samu ta. Duk da ke ciki zan yi bayani. amma kuma ba za ka zo ka gaida mamman nan ba Na ce maka ai yanzu da kaga halin da ake ciki idan ya so na dawo ne zan zo da shi da kuma umara rana ta musamman. to shikenan babu Yanzu ka damuwa san ina da amma kar ka samu damuwa kana ji yana gaya mata in ce ka zo waje na amma kuma ka ƙi zuwa kan wajen ya ka da kai. to shikenan Shikenan. yanzu ba na tuwon taka ma ko kare ka oga eh ana yacce ka su sa'ai ma oga da ake ciki ba mai sa'ai ma muna tare da kai duk abin da kace oga mahassadan kafa dawanka ka ci ta yaro ka ci ta baban yaro ya za su yi da ba kai wani shege su yacce in dai muna nan ina so za mu je gangare fa ok oga an gama kai an san me yasa na tara ku aha sai ka sai ka faɗa faɗa an ga wancan gajen a yi can yana tafiya mun an kare da shi Na gan shi ga ya can. eh a abu can kawar bunsuru bawo kansa maza maza ku dare mun shi maza maza daga ina kake wala na ja a in waya ne ba sai kun tsaya wani wutar rigima ba ta ba shi daga ina kake Amma kala barayin wa. yau za ka san Allah da yau za ka san ranar Allah da girma yake kai dan Allah ku yi Shafiya. ka taba dan Allah dan annabi ku yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an taba Kai, kashe ma rabu da wuta shi. da sigari akan ka gida ya zo ba mai gida ya zo sai ya ce muka yi da shi ya ce muka yi da shi dan Allah dan annabi kai ga me ya kamata a yi masa yanzu dan Allah dan Allah a bankara shi ga ce ka su tsaga mana shi tsugunna tsugunna a ga fada ta ka cikawa ta mu dan Allah kai wallahi in ni aure yarinya ne wallahi an baka kai She karamin wallahi yanyan Allah ne an kai? baka. Ni wallahi karamin dal imin shiru da Allah ba za ka iya ba dama wallahi ba zan iya ba ka ce za ka iya wallahi ba zan iya ba kai hakuri dan Allah ai wannan duk da haka sai na dan sassama shi dama ga a bar shi haka Dan anshe shi. dan Allah ba da ne ya amsa Dan ban ya kamata abin Allah wukan nan dan Allah sai ka banni da shi zuwa mai tafi. a kun gane wuta mana wannan ai gaja ne kun gane Ba zai iya. eh kawai ku sa mai hannu sa mai hannu
down a gaban mai gidan nan mu za ka tsere ne da wani gemun ka kamar jela Gwanin kai, gemun. A gane ni? abin ne ka nan ko Ina zuwa. Ya magana da bakinka. Ka gane ni ko baka gane ni ba? Kai magana ake kai magana. Na gane ka. Kai kake hada iya ne da ni ko? Ina son ƴar kanya kai ma kana Cira dukowa hulansa da wajenta. Allah. Ina zuwa. Ina son ƴar kanya kana dukowa wajenta. Ni nake magana kai ma kana magana saboda kaga a gaban asawanyarta ne ko? To barka ji in gaya ma ba zan yi ma komai ba yanzu. Amma ka kiyaye babu kai babu ita. Ka ji abin da na gaya ma? Duk ranar da ka sake na ƙara ganin ka da ɗan kanyata na rantse da Allah ba ka yi. Ka ji ko baka ji ba? Ko ba ka ji ne? Naji. Mu je rabu da shi mu je. Awwal, lafiya na kanka haka? Me ya faru? Kai, wallahi yau Allah ne kawai da kwana a gaba. Kai, Ina wannan yaro da in ke baka labari jagagu mu jiga. Su suka tarba ni. kai. Mu je da ta gaba can in baka labari. Ina kike zuwa ne? Ina dandali ne tare da kawaye. Yaran yanzu sai haƙuri. Gurin wanda yaron sanda take zuwa ko? A'a. Idan har na bincike na tabbatar da cewa gurin take zuwa ko sai rai ya baci. Don Allah nan annabi ko da a ce mahaifina zai tambaya gurin wa nake zuwa, don Allah ku taimaka ku rufa min asiri. A radin Allah ba za mu rufa muku asiri ba. Ni da mun na sani ni na fitai ne. A fili ko ba ke da ba dan da dan ma kike so mu. Idan ba ta ka bar baya, me hada gidan mawuci? ai ina jin dai ba ubangiji ne ya hana Da bari ya kwashi kan shi ranar shayi. Bakin sai ya kwace shi idan har ba ki ga dan ya fito da kake ta ba. Wallahi ke da shi gaba da nan ku ya baci. Ban ga magana ba kuma kenan ba. Ya